shin ina kike ne libasa taho a bar sona. Abu da ka yi haƙuri libasa ba za ta dawo ba. Na ganta ne farko a makarantar Islamiyya lokacin da ta zo ƙauye gurin 'yan uwanta ta yi ziyara. Ba mu auna yaba daga nan kusa ya muka kulla soyayya, muka yi wa juna alƙawar ba za mu rabe ba. Abu dai kamar wasa kullum ƙaunar muna ta gaba, sa'in da za mu sallama rabuwar mu ban so ba. Hakanan muka yi wa juna adabo ba da san zuciya ba. 'Yan uwanta suka ce na yi haƙuri rabuwa ba mutuwa ce ba. Sai da aka yi wata bicar na fara shiga cikin birni, ma'ana wajen LIBASA mai sura da kyan launi. Wata rana kwatsam na je sai na ji wani labari mai muni, wai ba ta da lafiya tana asibiti motsi ba za ta iya ba. Kashe gari na tafi duban ta an ka hana ni inganta, na yi tambaya kuma an ki faɗan mene ya same ta. Sai daga baya labari ya zo wankin ciki aka yi mata, daga nan na gane libasa ta yi abin da ban yi zato ba. Abu da ka yi haƙuri libasa ba za ta dawo ba, sanadin abun kunyar da ta yi abin kadai da so ne duk da hakan ban kyamace ta are ba. Na je gidansu na ganta sai aka ce bata dawo ba, kwana biyu kenan yau ba a san ma wai ina ta yi ba. Daga nan jiki na ya bani libasa ba za ta dawo ba. Take anan kaina yin sare ciwo juwa ta ɗebe ni, ban auna ya bana jina zube ƙasa ba ni da sukuni. Sai ya buɗe ido na ne na ganna a asibiti kuje ni, ya ma akai ne na zo nan ne ban samu amsa ba. Sai na tuno da alƙawarinmu da muka yi wa junanmu, komai wuya sanani ba za mu rabe da junanmu. Har ma muna cewa idan mutuwa ta zo ɗaukar mu, Allah ya samu mace dare ɗaya lokaci ɗaya duba. Da na samu sauƙi ne na dawo gida kamar wasa, kullum tunani na ina ne za na ga libasa. A gare ni dare ya zama kamar rana barci na kasa, wasu na ce min na yi haƙuri libasa ba za ta dawo ba. Abu da ka yi haƙuri libasa ba za ta dawo ba, sanadin abun kunyar da ta yi ya sa ta kasa zama. Na so ta san da ba zan taɓa yi wa wata ya mace ba, ita ta sani ne na sani ba za mu mance ba. Madadin ta zai yi wuya gare ni kusan ba zan sama ba, wannan ya sa na yo shiri don banga ta zama ba. Na ɗau jaka na rataya yau za na hau hanya, neman libasa a ko ina take zani na shirya. Dukkan wuya sanani ko zan jure ba zan ja baya, in ban gano ta bana ya alƙawari ba zan dawo ba. Sai wata rana